ganin akobe mu al'ummar jahar Borno gidan television ta kasa wato NTA Maiduguri na muku marhabul lale da sabuwar shiri mai suna Borno kai tsaye Borno kai tsaye shiri ne wanda zai dinga zuwa muku kai tsaye kuma za a ba al'umma dama domin su kira su tofa albarkacin bakin su kan abubuwa da ya shafe su musamman abubuwa na ci gaba musamman kuma na jahar Borno Borno kai tsaye shiri ne wanda zai dinga zuwa muku a kowane ranar Lahadi misalin karfe 10 zuwa 11 ta safiya kada ku bari a baku labari da ni da kai da ita da su mu kasance da Borno kai tsaye